Masu saurare Assalamu alaikum, Muhammad Anur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa ministan harkokin waje na Iran ya ce gwamnatinsa ba ta da niyyar rataye mutanen da aka kama a zanga-zanga bayan da shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki da aka zartar musu da hukuncin kisa. Najeriya da wasu ƙasashe 74 sun fada cikin waɗanda Amurka ta ce ta dakatar da basu bizar cirani. To koya masana harkokin al'amura ke kallon irin wannan mataki na shugaba Trump? Wannan yana ƙoƙarin warware irin shimfiɗan da aka yi ne wadda har Amerikan ta zo matsayin da take da shi a yau, wanda shi ya zo ya hau kai yana ƙoƙarin rusawa. Ai shi kanshi ai shi ma iyayensa zuwa suka yi, ba cikakken ba Amirke ba ne. To gwamnatin mulkin sojan Nijar ko ta kayyade kudin aikin hajjin bana ne akan sefa miliyan 3 da jakka 184 wanda ya ɗara na bara, sai dai ta ce ba haka kawai ta yi ƙarin ba. Bana Saudiya ta cilasta mahajjanta, ta cilasta ma ƙasashe ila sai kowa bai kudin hadiya jika 128. To shi ne aka buɗe aka ƙara wannan kudin hadiya. Al'ummar Uganda na can suna zaben da yawanci ake sa ran shugaba Museveni zai yi tazarce karo na 7 yayin da hukumomin kasar suka katse intanet da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanayi na fargaba a zaben. To akwai kuma wasu rahotannin ciki har da irin caccakar da ake wa gwamnatin jihar Katsina kan shirin sakin tarin barayin daji waɗanda ake zargi da kasancewa barayin daji da take tsare da su. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce gwamnatinsa ba ta da wani shiri na rataye mutanen da aka kama sun shiga zanga-zanga. Da yake hira da kafar yada labarai ta Fox News ya gargaɗi shugaba Trump da kada ya sake yi abin da ya kira kuskuren da ya a shekarar da ta gabata lokacin da Amurka ta kai hare-hare ta sama akan tashoshin nukiliya na Iran ɗin a watan Yuni. Mr. Trump ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki muddin Iran ta fara aiwatar da hukuncin kisa kan masu zanga-zanga. Amma kuma daga baya ya ce an tabbatar masa lalle ilalla cewa an dakatar da kisan masu zanga-zangar. Is he trying to buy time? Is it an element of surprise? Wakiliyar BBC ta ce yana kokarin daukar lokaci ne ko kuma yana son ya shammaci Iran din ne. Menene lissafinsa yanzu? A jiya Laraba Amurka da Birtaniya sun kwashe wasu sojojinsu daga wani muhimmin sansani a Qatar, abin da yasa ake ganin kamar kila Amurka za ta kai hari ne. Duk da tattaunawa da aka yi ta manya a fadar shugaban Amurka White House har yanzu Amurka bata sauya matsayarta ba akan aniyarta ta karbe iko da Greenland. Ministan harkokin wajen Denmark kasar wato da ke da iko da Denmark wato kasar da ke da iko da tsibirin ya bayyana tattaunawar a matsayin mai alfanu amma kuma ya yi gargadin cewa har yanzu akwai sabani sosai akan makomar tsibirin. Lars Løkke Rasmussen ya ce ba za su taɓa lamunta da duk wani yunkuri na kame iko da tsibirin ba. Bayan 'yan sa'o'i da kalaman nasa sai shugaba Trump ya nanata cewa lalle Amurka na buƙatar Greenland. Yana mai cewa ba ta yadda za ta dogara da Denmark cewa za ta iya kare tsibirin daga Rasha ko China. Yanzu haka dai masu zaɓe na can suna kaɗa ƙuri'a a Uganda a zaben da shugaba Yoweri Museveni ke neman ta zarce a wa'adi na 7 bayan kusan shekara 40 akan mulki. More than 20 million Ugandans are casting ballots in one of the countries. Wakilin BBC ya ce sama da 'yan Uganda miliyan 20 ne ke kada ƙuri'a ɗaya daga cikin zaɓukan da aka fi sanya ido. Babban mai ƙalubalantarsa shine mawaƙin da ya juye ya zama ɗan siyasa Robert Kegunlayi, wanda aka fi sani da Bobi Wine da ke wato takara a karo na biyu. Zuwa jibi Asabar da rana ne ake sa ran bayyana wanda ya nasara a zaben. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana zaben ne cikin yanayi na tsoro da fargaba kasancewar an tsare ɗaruruwan magoya bayan ɗan hamayyar kafin zaben hukumomin ƙasar ta Uganda sun katse kuma hanyoyin intanet a faɗin ƙasar saboda abin da suka kira damuwa kan yadda bayanai na ƙarya za su iya yaɗuwa da kuma tashin hankali. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta yi wata tattauna mai tsawo da armashi ta waya da shugaba Trump inda suka tattauna kan alaƙar ƙasashen biyu. Bayan tattaunawar ta waya shugaba Trump ya ce a yanzu an samu fahimtar juna sosai tsakanin Amurka da Venezuela suna ɗasawa har ma ya bayyana Ms. Rodriguez a matsayin mai ban mamaki.
Wannan dai ita ce gana ta farko da aka sani tsakanin shugabannin biyu tun bayan da Ms. Rodriguez ta kama mulkin kasar bayan da Amurka ta kutsa Venezuela ta kama shugaba Maduro ta kai shi kasarta ta gurfanar da shi gaban shari'a kan zargin safarar miyagun kwayoyi. Shafin sada zumunta na Elon Musk X ya sanar da sababbin matakai da ya ɗauka na dakatar da manhajarsa ta fasaha gagarbado AI daga ƙirƙirar hotunan mutane da ake yi ba tare da neman yardarsu ba cikin kaya da ke bayyana tsiraicinsu. Ana ta suka a sassan duniya akan manhajar kan yadda ake amfani da ita wajen ƙirƙirar hotuna na batsan na mata da yara. Sababbin matakan da za su shafi duk masu amfani da shafin na X har ma da masu biya. An yi sauyin ne 'yan sa'o'i bayan da babban mai gabatar da kara na California ya ce jihar za ta yi bincike kan yadda ake amfani da manhajar ta Grok wajen kirkirar hotunan ƙarya. Tuni Malaysia da Indonesia sun toshe hanyoyin samun manhajar yayin da shi ma Firayim Ministan Birtaniya ya yi barazanar hana ko kuma cin tarar shafin X. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su kamar yadda aka ji a labaran duniya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce gwamnatinsa ba ta da wani shiri na rataye mutanen da aka kama saboda sun yi zanga-zanga. Tun da farko shugaba Trump ya yi barazan ɗaukar tsatsauran mataki akan Iran muddin ta fara aiwatar da hukuncin kisa ga masu zanga-zangar. Ga Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. A hirar da kafar yada labarai ta Fox News, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gargaɗi shugaba Trump akan kada ya maimaita kuskuren da ya yi a bara a lokacin da Amurka ta kaddamar da hare-hare ta sama a cibiyoyin shirin nukiliyar Iran a watan Yunin da ya gabata. A cewarsa hare-haren na Amurka ba su yi tasiri ba a wancan lokaci, kuma irin wannan sakamako za a samu idan ta sake yin hakan. Mr. Araghchi ya kuma mai da martani kan rahoton da ya shafi wani mutum mai shekara 26 wanda iyalinsa suka ce an yanke masa hukuncin kisa. Yana mai cewa ba za su yi amfani da matakin rataya akan masu zanga-zanga ba. Tun farko shugaba Trump ya barazanar ɗaukar mataki mai tsauri idan Iran ta fara aiwatar da hukuncin kisa, amma daga baya ya ce an faɗa masa cewa an dakatar da aiwatar da hukuncin kisa akan masu zanga-zanga. A jiya Laraba ne Amurka da Birtaniya suka fara kwashe wasu sojoji daga wani muhimmin sansani a ƙasar Qatar, abinda kuma yasa ake ganin Amurka za ta iya kai wa Iran hari. Rahoton Raliya Zubairu. To Amurka dai ta ce ta dakatar da ayyukan samar da bizar 'yanci rani daga Najeriya da sauran wasu kasashe 74 da suka hada da Kuwait da Morocco da Pakistan da Saliyo da Tanzania da Uganda da dai sauransu. Dama dai tuni Amurka ta yi watsi da bayar da biza ga mutanen da take hangen za su dogara ga tallafin gwamnati idan suka shiga kasar. To koya masana ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya yi wa Dr. Elharun Muhammad, wani masani a fannin diplomasiya da hulɗa tsakanin ƙasashen duniya da ke Najeriya. Wannan ai ƙara tabbatar da ƙudurin da ya faɗa ne cewa duk abubuwan da zai yi Amerika ne a sahun gaba. Saboda haka dole ya ci gaba da wannan ƙoƙari, ya zaɓi ƙasashen da yake so ya kuma kori waɗanda yake so domin ƙoƙarin tabbatar da wancan manufa na fifita Amerika akan kowace ƙasa, wanda dama haka ya kamata. To amma inda matsalar yake, abin yana kunshe ne da zalunci da danniya, kuma yana ƙara kaifafa shiwaye Trump din. To amma baka ganin cewar ita Amurka tana ƙoƙari ne ta tsaftace tsarin yadda jama'a ke tuɗaɗa cikinta? Haka zai yi wuya, ai shi ma iyayensa zuwa suka yi, ba cikakken ba Amurke ba ne. Saboda haka ai ta Amerika ai kirarinta kenan cewa ai ita tukunyan gwari ce, kowa yana ciki, haɗin gambiza ne, ka zo na zo ne. Saboda haka wannan kokari da Trump yake yi wani kokari ne kawai wanda daga ƙarshe ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Amma kuma ai ana ganin kila ba a rasa wata fa'ida game da hakan ga Amurkar ba. Ai fa'idan da ke tattare da ita Amerika shine cewa kudaden da ake bayarwa, ake biyan albashi da shauran hidimomi su ne zai tattara, kuma wannan yana nuna cewa tattalin arzikin ƙasan shi ma yana da nashi matsala, shi yasa ake ta wannan tunanin a doda nan a toshe can. To kenan akwai wata illa ga ita Amurkar?
Illan shi ne cewa ai ana ƙoƙarin takura cikin ƙasar ne, kuma wannan yana ƙoƙarin warware irin shimfiɗan da aka yi ne wanda har Amerikan ta zo matsayin da take da shi a yau, wanda shi ya zo ya hau kai yana ƙoƙarin rusawa. To su kuma ƙasashe 75 da wannan abu ya shafafa wace irin illa hakan ke da shi gare su? Gaskiya yana da illa saboda akwai ƙasashe da yawa waɗannan ɗan ciranin ɗan abubuwan da suke ruro daga ƙasar shi suke turawa gida, gwamnati ta amfana, 'yan uwansu amfana, to aka ce an doɗe wannan ba wannan damun, kaga ai zai zama illa tunda ai ita Amerika kusan tumbin giwa ce, kowa ya shiga ba zai ɗan rasa abin da zai ɗaroro ya kawo gida ba. To ya abin zai shafi Amurka da sauran ƙasashe ta fuskar diflomasiyya? Ta inda zai shafi ƙasar Amerika kaga ai wannan zai na ƙoƙarin taƙaita ƙwararru da shauran masana da suke shiga ƙasan wanda suna taimakawa wajen ci gaban ƙasa, to yanzu ya hana 'yan waɗannan ƙasashen shigowa. Kaga wannan zai kawo tasgaro ga ci gaban da Amerika ta sa a gaba, kuma su waɗancan waɗanda suke ɗan zuwa su ɗan yi kwadago a ƙasan su ma kaga ai dole ya turguɗe wannan daman. To yanzu ina abin yi kenan ga ɓangaren ƙasashen da abin ya shafa da ita Amerikar? Ina ga duk waɗannan abubuwan da shi yake yi idan ta kai ta kawo dole sai an zauna an sake tisawa an duba illolin, saboda duk yawancin matakan da yake ɗauka matakai ne da suke da illoli waɗanda za su kawo cikas ga ita ƙasan, kuma zai ƙara ma ƙasan baƙin jini a idan ƙasashen duniya. Dr. El Harun Muhammad kenan wani masani a fannin diplomasiya da hulɗa tsakanin ƙasashen duniya a Najeriya.